alaikum class, wannan shine darasinmu na yau. Hausa, darasi na 1 harufan Hausa da misalansu. Yau kwana wata 20 ga watan 11 shekara ta 2020. Yau za mu tashi a ha, hi, ho, hu, he, ha, hi, ho, hu, he. Misali, ha ha, ho ho, he he. Ha ha, ho ho, he he. Ja, ji, jo, ju, je. Ja, ji, jo, ju, je. Misali, jaja, jaji, jaji, jojo, juji. Jaja, jaji, jojo, juji. Ka, ki, ko, ku, ke. Ka, ki, ko, ku, ke. Misali, kaka, koko, kuka, keke. Kaka, koko, kuka, keke. Ha, hi, ho, hu, he. Ja, ji, jo, ju, je. Ka, ki, ko, ku, ke. Ha ha, ho ho, he he. Jaja, jaji, jojo, juje. Kaka, koko, kuka, keke. So wannan shine darasinmu na yau, kuma gobe idan Allah ya kai mu kasance da wannan tasha na Zibaffa TV domin samun sabon bidiyo ɗina idan na ɗaura.